Akwai wani mutum wanda ya gaje da yadda yake fita yana aiki kullum domin samun abin da za su ci da iyalansa. Alhalin matarsa kuma tana zaune a gida, bata aikin komai. Wata rana da daddare ya zauna ya fara tunani yana fatan, ina ma a ce zai koma matar don ya yi zamansa a gida, ita kuma ta koma mijin don ta dinga fita tana yin aiki kullum. Yana fatan Allah ya mayar da shi mace, ita kuma matar ta koma miji. Ƙwatsam sai ga wani aljani ya bayyana a gabansa, ya ce masa, na zo ne domin na cika maka burinka, yanzun nan zan sauya maka kamaninka daga namiji ka koma mace. Washe gari da safe sai ya wayi gari ya ga ya zama mace. Ga abin da ya faru da shi a wannan rana. Ya shirya ƙarin kumallo da sassafe. Ya tashi yara daga barci. Ya shirya su don zuwa makaranta. Ya ba su abincin safa. Ya hada musu abincin makaranta. Ya kai su makaranta. Ya dawo gida ya yi wantin kayan yara. Ya fita kasuwa ya yi cefane. Ya dawo gida ƙarfe 1 na rana. Ya share gidan gaba ɗaya. Ya yi wanke-wanke. Ya koma makaranta don ɗauko yara. Ya ba su abinci, ya zauna yana taimaka musu da aikin makaranta. Ya ɗebe shanyar kayan wanki. Ya goge su. Ƙarfe 6:15 ya fara aikin girkin dare. Bayan an gama cin abinci, sai ya hau wanke-wanken kwanuka, ya gyara kicin. Ya gyara wa yara makwanci, ya kwantar da su don su yi barci. Yana duba agogo sai ya ga ƙarfe 9 na dare, amma har yanzu aikinsa bai ƙare ba. Washe gari da safe ya farka cikin gajiya, ya fara kuka yana kiran aljanin nan. Don Allah ka dawo da ni yadda nake da. Sai aljani ya bayyana, ya ce, me kake so yanzu? Ya ce, don Allah, ka taimaka min ka dawo da mu yadda muke da. Aljani ya yi dariya ya ce, tun da na ga ka koyi darasi. Na ji daɗin hakan sosai, zan dawo da komai kamar da. Amma sai ka jira tsawon wata 9, domin yanzu kana dauke da juna 2.